An gudun hijirin Magga daga Magga zuwa Takirai. Wannan maimai ya gama iskancin shi ya shiga, yakin dan maimai shi ya shigo iskancin shi ya shiga. Yanzu turan wani karamin shege wanda ake kiran shi Garba, wanda shi ke iskanci kenan. Shege ɗan shege ya mai jiran gazo ana kiran sunan shi kuma Gayya. Abinda da kuka sa gaba dai ba abinda kuka sa gaba yanzu yana da zai hira da zina. Kuna yin zina, sarkin sa ya sabuwa na ilimin kuɗin di. Kuma ba a sa ana yin magana kan hira. Ma'ana kuke rikon gari kuna tattara kuɗin da ke sunan shi kuɗin lanhu. Ku haɗa kuɗin lanhu ku je ku kai mishi. In ku haɗa kuɗin lanhu ku je ku kai mishi. Ku ne masu gari ma'ana. Kuma ku zo ku yi zina da matan mutane. Ba wanda zan mutu shi kenan magana ta kare. Ko kuma wanda kuke so ku zo kuma da wa'anda kuke za ku ce kuke son ku zo kuma wanga aikin su suka aje ku mutane ba ku kuka yi su suka aje ku. Har rikon garin da ya koma hannunku dai ba ta hanyar kirki ba ce ta hanyar cin amana ce. To kuma tarihin ya dai koma da tarihin ya koma da yana ganin tarihin kamar ya koma ya tafi nesa. A tarihin dawowa yadda yake da ya koma da yadda yake da tarihi yadda yake da ya koma. wallahi kun yi ma kanku wallahi abinda kwata-kwata wallahi ba za ku yi daɗin zama da jama'a ba kenan. Wallahi kun yi ma kanku abinda ba za ku yi daɗin zama da jama'a ba. Ku ce ku bar ɗiyanku sai ta fuskantar matsala cikin matsala dai cikin matsala ba su duka. Yanzu mai amfanin wanga, menene amfanin wanga? Kuma ku inda ma babban matsala take ba ku rikici da mutum sai kun ga baban shi bai dare. Shi ne abokin gaban ku. Kai a tunanin ka hira da ke da kai ne mai gari ne yanzu kai mai gari ne kai. Sarki ya ɗaya magin yi duk dubarar za a yi koma mai za a yi duk abin da ke kan duka ke samu koma mai za a yi abin da ke kan duka ke samu ko abin da ke kan wallahi tallahi wanga ba sai kusan ba sun wuce kasan na wuce ci waɗannan nono ci garba mai gari ci kuma ci uwar gaya wallahi abin da ke wannan abu ko ni na iman daga wannan gaba kun bangaren kuma wallahi daga bangaren daga wannan gama sai kun hira da ke ku duk wanda ɗin ya gindi wanda in dai ba Allah bane wallahi kowa ne sai ya ci uwa in dai ba Allah bane kowa ɗin ya gindi ko Allah ga sai ya ci uwa kowa ne san da wani hido san da wannan kowa ne ɗin Allah ko da ɗin ya gindi da haka me amfani ni ki tsakanin da ku ina ruwan da ku ni na san kuna yi hasara ta kai hira da ke da ku in mutum namiji ne shi ba san da ke ka zo makaranta ka san da ke duk abin da kake kana ba gida ne ke ba wanda ke tsaro na banda Allah in da gaske ne ke ba ka zo wuri na abin da ke so zo ne da kai ka zo mana in da gaske ne ka zo ka same ni in iska hege da shege ba hai magana ba dan maiman sai ya ci gwati ya ce dan maiman ban da dan maiman ya ci gwati uwar ga ya dan mai ta ci gwati tunda da bulo ba ce sai kun gane ta gidi za ku gane ta ya ne an shigo gida yayi na da wallahi to an gode insha Allah.